Wani dattijo mai hikima ke cewa wata mata ta bata min rai amma kuma ta ban darasi a rayuwa. Bata min ran da ta yi shine na ganta tana dauke da kwano a rufe a kanta, sai nake ce mata menene a cikin kwanon, sai take ce mini a tunaninka saboda me yasa muka rufe abun da ke cikin kwanon. Tana nufin cewa sirri ne shi yasa masu suka rufe shi. Yace abun sai ya bata masa rai sosai. Yace amma ya dauki darasi kuma a ciki. Darasin da ya dauka kuma shine duk abun da kaga cewa an rufe shi ko an boye shi bai cancanta ka yi tambaya ko ka nemi ka gano me yake cikin sa ba. Kowanne daga cikin mu yana da fuska ko guda biyu, akwai fuska ta sharri akwai fuska ta alkhairi. Fuska ta sharrin nasa nan bai so ta bayyana, shi karan kanshi yana jin kunya ya bayyana wa kanshi wannan fuska, shi yasa ma yake boye ta yake rufe ta. Girmama ka da yake da jin kunyan ka da yake shi yasa ya rufe maka wannan fuska ta shi ta sharri. Saboda haka ashe ko da dan girmama ka da ya kamata a ce ka sitirta masa kamar yadda Allah ya suturta masa, kada ka nemi sai ka gane wannan fuskar tasa ta sharri. Sau da yawa gano fuskar sharri matsala da damuwa take zama ga dan adam. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Ya ku wadanda kuka imani kada kuna tambaya akan abubuwan da ba a bayyana muku ba, idan kuka tambaye wani abun idan aka bayyana muku ta hakan ya bata muku rai ya shakar da ku. Tunanin sai ka san abun da ke tare da mutum wanda ya boye, wannan yana daga cikin kofar da yake bude mummunan zato, wanda mummunan zato kuma shine mafi munin zance kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Saboda haka ka ji da kanka ka daina neman sai ka gano sirrin da Allah madaukakin sarki ya suturta wa dan uwanka.